Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka Usman Technology. So bidiyon mu na farko akan wannan tashar shine zamu nuna maka yadda zaka samu kuɗi online. Akalla zaka iya samun daga naira 100 zuwa 100,000 ya danganta da yanayin karfinka. So zamu yi amfani ne da wani website wanda ake mining Tron a ciki, wanda insha Allah zan ajiye muku link din shi a description na bidiyon nan. So kana shiga cikin description kana danna link din zai kai ka inda zaka yi register. So amma kafin mu ce kai tsaye mu je a fara bidiyon, ina roƙon alfarma ka taimaka ka danna mun alaman subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all da za ka rika samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. So wannan sabuwar channel ce kamar yadda kuke gani, wacce za ta rika kawo muku abubuwan da suka shafi harkar crypto da kuma yadda ake samun kuɗi online da yadda ake samun free data. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu akan wannan tasha ta mai albarka Usman Technology, wato first class of tech. So mu shiga cikin shirin. Bayan ka danna link din zai kawo ka wannan website din kamar yadda kuke gani. So bayan ya kawo ka wannan website din, kai sai ka yi register. Daga nan za ga inda ka rubuta phone, sai ka rubuta number ka, sai ka saka login password, sai ka saka security password. So security password da login password in kana so za ka saka iri ɗaya. Daga nan kuma filin invitation code din nan kai tsaye za ga wasu code sun fito. So sai kuma wannan gurin wayannan nambobin su ne za ka kofe ka saka su anan. So bayan ka gama wannan duka za ga inda ka rubuta sign up, daga nan sai ka danna akan sign up kai tsaye. Kana dannawa shikenan ka yi register, kai tsaye zai kai ka cikin website din. So kasancewar ni ina da account da su, kai sai zan danna login ba tare da sai na sake wani register ba. So kai sai bar na shiga cikin site din. Okay, so bayan ka shigo cikin site din kamar haka, kamar yadda kuke gani, za ku ga kana yin register za ka kalli sun baka kyautan Tron 6,000, amma wannan 6,000 ba sa fita. Za ka dinga amfani da su ne, kana mining da su, kana samun 5% na duk abun da ka saka. So akalla yanzu idan ka saka misali ka sayi Tron na 5,000 ka saka, za su baka kowane rana za su baka daman ka cire 5% a cikin wannan 5,000 din naka. So cikin kwana 20 za ka dawo da kuɗinka daga nan kuma kwanakin da suka saura duk riba za ka rika cirewa har illa masha Allah. So ya danganta da yadda mutum yake da kuɗi. Idan kana da kuɗi da yawa za ka rika samun kuɗi da yawa, in kuma kuɗi kaɗan kake da ko yaya ma dai za ka samu. So abu na farko da za ka yi bayan ka shigo, kai sai za ka fara yin deposit ne. So inda za ka yi deposit kuma shine nan za ka ga inda ka rubuta deposit, kana dannawa kamar haka sai kai ka inda za ka je ka ɗauki wallet address ko in ce address na wannan website din. Daga nan sai ka zaɓi transfer to basic account. So bayan ka danna kamar haka zai buɗe maka, yana buɗe maka wannan link din ake son ka copy, gashi nan copy address. Bayan ka copy shi kamar haka, kai sai za ka je ka shiga cikin application ɗinka da kake da Tron a ciki, wato wallet ɗinka kenan. So kai sai zan shiga cikin Tron cikin bundle application domin na je na yi recharging na wannan website ɗin. So kamar yadda kuke gani, bayan na shiga zan yi skipping na bidiyon nan har in je in copy, har in je in tura wannan Tron ɗin sai in koma cikin website ɗin ku ga yadda za mu cire Tron ɗin tun yanzu. Kasancewar ba na son bidiyon ya yi tsawo shi yasa zan yi skipping. Okay, so bayan na je na tura Tron a cikin wannan website din, idan ka tura za ka kalli nan inda aka rubuta recharge completed. So kai sai bayan ka tura Tron din sai ka danna akan gurin, kana dannawa kamar haka zai kai ka home na wannan gurin. So bayan ya kai ka gama yin register kenan, successful. Kamar yadda kuke gani daga nan za ku ga cewa na saka Tron guda 20 ne. So yanzu za su bani 5% a cikin wannan Tron guda 20 din, wanda zan rika cirewa a kowace safiya. Duk bayan 24 hours zan dinga cirewa. So idan kana so ka cire, kai tsaye za ka ga nan inda ka rubuta withdraw. So kai tsaye sai ka danna akan withdraw. Kana dannawa akan withdraw kamar haka zai bude maka wannan gurin. So kamar yadda kuke gani, wannan shine abun da suka bani dama na cire, gashi nan daga nan za ku ga cewa sun bani dama duk bayan 24 hours zan dinga cire Tron guda ɗaya. So idan ka saka Tron 100 za ka riga cire guda 5 kullum kenan. So farashin Tron dai yanzu akalla naira 35 ne, 34 zuwa da 5. So bayan ka gama wannan, daga nan za ka rubuta wannan adadin Tron din da suka baka dama ka cire a nan, sai kuma ka je ka copy wallet address ɗinka ka zo ka saka a nan. Daga nan kuma sai ka saka password. Bayan ka saka password sai ka danna nan inda ka rubuta confirm din nan. So kai sai yanzu bari na je na ɗauko wallet address ɗina a cikin bundle domin na zo na cire wannan Tron ɗina guda ɗaya.
Ok, so bayan na copy wallet address dina zan ƙara koma cikin wannan site din. So daga nan sai in pasting na wannan wallet address din. Kai ma kana yin pasting, daga nan sai ka rubuta adadin abun da zaka iya cirewa, ya danganta da yanayin Tron din da ka saka. So daga nan filin password din nan kai sai zan rubuta password dina. Ok, bayan na saka password kai sai za ga inda aka rubuta confirm, sai ka danna akan confirm, sai ka dan jira shi. Kamar da kuke gani submitting success, kamar da kuke gani gashi nan wannan Tron din na ya riga da ya tafi. Yanzu da zan kara komawa filin withdraw, za ku ga za su ce ba zan samu daman cirewa ba sai bayan 24 hours. Gashi nan kun ga ya rubuta min 0.00. So yanzu duk bayan 24 hours zan zo na ƙara cire wannan Tron guda ɗaya. So yanzu kai tsaye ba ɓata lokaci Tron ɗinka zai shiga wallet ɗinka. Kamar da kuke gani bari mu shiga cikin bundle application ɗina domin mu ga cewa Tron ɗin ya zo ne ko bai zo ba. Immediately kana turawa kai tsaye zai shigo. So already na san ma yanzu ya riga da ya shigo, amma dai bari na buɗe domin ku tabbatar da wannan abun yana fita. So kamar yadda kuke gani idan na zo filin transaction din nan, so gashi nan daga can sama za ku ga cewa wannan shine Tron din da na cire yanzu. Za ku ga +1 TRX just now. So wannan shine Tron din da na fitar yanzu kenan. Gashi nan kun gani just now yanzu ya shigo kenan. So da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, sannan da fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka, domin za mu rika kawo muku abubuwa da suka shafi samun kuɗi online akan wannan tasha tamu Usman Technology. So da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa da First Class of Tech domin samun ƙayatattun bidiyoyi masu amfani. Nagode sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.